da muka alƙawari muka ce za mu nuna muku wani application wanda za ka mu gaba da gidan radiyon duniya insha Allah. Shi wannan application za shi buɗe ma ka kama gidan radiyon duniya gaba ɗaya insha Allah. To ku taimaka da cikin bidiyo za ku gani. To kamar yadda muka ce muku za mu turo mu wannan wani application insha Allah. Ga shi ne wanda aka rubuta ma Radio Garage, wato wannan application kenan insha Allah. To za ka shiga cikin wannan application, za ka shiga cikin Google Play Store inda ka ɗauko kowane application wato nan kenan insha Allah. To za ka shiga cikin Play Store insha Allah, sai ka shiga wurin searching kenan nan insha Allah. A nan za ka searching radio, yawa wato sai ka ce haka searching Garage yau ka ga shi alamun shirke ne ya nuna alamu da wata alama ga ta nan insha Allah. Shi wannan Radio Garage shi za ka searching. To ni ne kina zuwa gida buɗe shi na fara amfani da shi insha Allah. Duk wani nuna maka da kuma bidiyo da za mu gani. To ga wanda ba su ɗebo shi ba a mamlakar shi gudan masu guri, mamlakar shi gudan masu guri kenan dole shi gudan masu tolin guna shi ka istari na ce shi kuma cikin waka. Ya kuma cikin waka wajen mutum da ya buɗe haka zai shiga ta insha Allah. Ina yadda za ku gane nan za ku shiga wani biyar dan zai sa saboda shan aikin lokaci. yawa saboda da inda kawo nan yawa. To yanzu alfalin da yana son kamo radiyon Najeriya ko wani wuri da insha Allah da ya cikin wani alama nan zan sacin insha Allah. Zan sacin Nigeria, Radio Nigeria, Radio Nigeria. To ga sunan sacin Radio Nigeria kenan, kaga ya taho ya kawo Radio Nigeria. To ba Radio Nigeria kaɗai, duk rediyon da ka so insha Allah ta wannan application nan za ka samu insha Allah. Karin su ne za ka samu wannan alamar gani wata ita ce wato alamar za ta kanka insha Allah. To nan gan ka diba nan ƙasa wajen rutun ga mai yawa insha Allah, za ka diba can ƙasa za ka wasu alamun yan flash biyu kasu su guda haka insha Allah. To wanda yana ga idan ka taba shi za shi ƙalgurin ku su ƙarin gina shi radio ka wannan nan, kuma za ka isa cin da duk gidan radiyon da ka gara ma cikin jiha ko na abu da insha Allah ba tare da ka sha wata wahala ba, ko kuma ka shiga da gidan radiyo ka insha Allah. Da application wannan insha Allah sha wani amfani da matuƙa insha Allah. Kuma wannan duk wannan kore ka gani duk gidajen radiyo ka insha Allah.